Alhamdulillah, Allah yadda ka sa na samu kyautar kuɗin nan ina zaune na Liman Boss ya aiko min da su. Zan zauna in yi tunani yadda zan kashe su cikin kwanciyar hankali. Zan je wajen Sa'adu mai nama in ci in ƙoshi, sannan na wuce wajen Musti mai shayi a min haɗin gangan. Bayan na ci na ƙoshi, sannan na wuce gida na yi bacci. Washe gari sai na tashi na ƙara maimaitawa. Wannan shi ne tsari mai kyau. Na tsaya ga Annabi Muhammadu. Na tsaya ga Annabi Muhammadu. Hello? Baban limanci na ji an ce ka samu kuɗi, maganan fashi na yanzu zan zo gida in same ka. Malam bana gida. Ba wani kuɗin da na samu. Sanda zan ci bashin biyo ni gida kai, ba shagon ka zo na ci bashin ba. Idan na samu kuɗin zan zo shagon biya ka. Ba sai ka dinga kira na kana takura mun ba. A'a baba ka bi shi. DJ Wise, you are a mumu man.